duk abin aka ce maka ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abinda zaka kalla shine in ka zo ranar lahira babu wani makhluki da Allah zai tambaye ka sai Muhammad ibn Abdullah duk abinda ka dauka daga manzon Allah kai in ka buga kirji ka je lahira Allah ya ce me yasa kai sai ka ce Muhammad ya ce in shi ga ya auko mana duk wanda kace ka bi sai Allah ya ce shi na aiko maka a duniya da kace ashhadu an la ilaha